Barkanmu da warhaka masu kallon tashan MI3 TV. Yau za mu kawo muku jarumai biyar wanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar kannywood. Ku kasance da mu. Na biyar shine mai shirya fina-finan ɗin nan, mawaki kuma jarumin fim ɗin Turanci da na Hausa, Sani Musa Danja. Wadda aka fi sani da Sani Danja shine na biyar a masu kuɗin jaruman kannywood. Ya samu kuɗi mai yawa a 2011 inda ya taimaka wa shugaban ƙasa ya ci zaɓe, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan. Na hudu shine mai shirya fina-finai ɗin nan, mawakin soyayya, yana wakan aure kuma yana wakan fim. Nura Musa wadda aka fi sani da Nura M Inuwa shine na hudu a masu kuɗin jaruman kannywood. Yana sake album 2 a shekara, yana karɓan 200,000 a kowace wakan aure. Yana yin wakan aure 5 a sati inda yake. Na uku shine mawakin siyasan din nan, idan yayi ma waka sai ka ci zaɓe. Dauta Kahutu Rarara shine na uku a masu kudin jaruman kannywood. An bashi national director na wakokin campaign na Muhammadu Buhari. Na biyu shine mawakin nan mai shirya fina-finai, jarumi kuma mai bada umarni, wanda aka fi sani da Prince Zango. Adam A. Zango shine na biyu a masu kudin jaruman kannywood. Yana karban miliyan 1.5 idan an gayyace shi biki. Yana karban 300,000 kafin ya fita a fim. Yanzu haka ya kara zuwa 500,000. Yana fitowa a fim akalla sau 4 a wata, kuma ambassador na MTN. Na farko kuma na ɗaya shine marubucin nan mai bada umarni, jarumin fim ɗin Turanci da na Hausa, wanda aka fi sani da King of Kannywood, wato sarkin Kannywood, Ali Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Ali Nuhu. Shine yafi kowa kuɗi a jaruman Kannywood. Yana da hotel a Bauchi, ambassador ne a manyan kamfani sama da 7. Ya yi shekara 15 yana zama gwarzon jarumi, wato best actor multiple